wai menene ne soyayya in banna baki Jay Sharif on the beat. to wai menene ne babban lissafi so ne kin bani ni ma zan baki ni ma lissafi na kauna ne tunda ka bani ni ma zan baka soyayya kin san dace ne kaunayya kan tagwayewa ne na shirya zan miki ko menene in kaga Aisha ku akan so da kyautatawa ne kin bani ni ma na baki ke kika zama na komai na barka barka da karanci da daka kai nake ra'ayi kuma na fata a baka kuma ga ka zuciya soyayya ka rika banda fata sai daya kullum na faɗaka sai zama a gidanka na dawwama na waraka da ke kuma ni ke ɗai na ra'ayi kulawar da kake mini ita ke sanya na ji sauyin yanayi hakan shi ya saka mini bani da buri sai auren ma'ayi la ilaha illallah daɗi kashe ni na samu masoyi kin ga ko na fahimci matan garin mu yayi na suka yi ai kusan musu duka ko ma menene sai dai fa'ayi fa wasa ne ai dama na gane to gaskiya ne Allah baby zan cije ka to mai cece soyayya ni dai na san yarda ce tunda na ganki ganin farko na ji a raina na dace na shirya kuma niyya na dage na ce na samu babatun samu haka karyarsa su kwace baby na ai da amana banguri nan in zauna na gode mi soyayya ka jawo na jikinka Jay Sharif Record.